هنا إن شاء الله. أو جميع أيام الصالحين. عائشة تاي أدو دلابلي ما يبوتو. تكاغا كوتون دي أنغا كوتين. ينا دو كروا؟ بيدو كروا. كوتون دو كوتين بيدو كروا. ينا دي كسان كوتو غني غا بيدو كروا. باكا غني ينوشي. سبودا نبي آتا فيها زي داو. Sita salabule ta yi gyara kulle da irin yadda mata wanda suka san me suke yi a zaman aure ba kawai mace kullun ga tanan zube ba kamar tifa kawai aka mata ta ci sai ta saba ta san yadda take kulle ta gyara jiki ta doki haka miji ba kawai ta dai abin nan da kace zaka sayo baka kawo ba abin nan da kace zaka kawo ba kawai aikin ta tace wannan misalin da ake yi Aisha sai ta gyara radda annabi ya zo da bi wannan labulen ya gaga hotuna nan sai fuskar manzo Allah ta canza brain ya bashi Aisha sai ta gano ga huska ta cewa akwai matsala ta ce mai ya anka yace masu wannan aikin zana hotunan abubuwa masu rai koyin hotunan abubuwa masu rai yace to ranar tashin kiyama za a tilasta musu Allah zai tilasta musu sai sun busa musu rai kuma ba su iya a wata ruwa yace dukkanin hotunan da mutum yayi na abubuwa masu rai kana kokon Allah ranar kiyama za a samu su rai za a sa su ta azabtar da wanda yayi su dukkanin su za a samu su rai ta azabtar da mutum da mutum cikin wuta suna kai nashi da shuri da cizo da kaurar kai haka za ta tafiya har tsawon lokutan da mutum zai doka cikin wutar jahannama Aisha tace sai na kaji da kaga bayan Allah saboda annabi ya ce kaza ne ba kai ba yanzu a ce ma kaza haram ne ka ce ka to wannan abin malaka gani sun ka fita tasu ba za ka more ba ka more ne ya kai ta more ba kakka fita masu fada ma manzon Allah ya ce ka more sai mun ga morewa da lafiya kawai Aisha ta kace labarin ya ce sai ta yi riga filo da shi ta kakkace ta yi riga filo ta ce sai ta ga manzo Allah fuska ta yi ta saki radiyallahu anhu to kaga labarin ya ba san fada hadisi na nabi sallallahu alaihi wasallam ka Allah ya kammala ka je yanzu ka koma da zaka diba ka yi bincike ka kai kwana da dare kuma ka dibi shuruhu na nabi sallallahu alaihi wasallam da an gare ka ka gani kai kanka yanzu da an ce ma hoto a labule hoto a riga hoto a zane hoto a kaza ka san bai da inuwa to inda hoto mara inuwa bai da matsala da manzo Allah bai mi da bai canza fuskar har yayi magana da mu zuwa da haka suke yi da sunan su amma ki ya kaza kuskure ne malaka ita mutum wannan magana ba to an kai kai ka kyale mazhaba babu laifi mu kan mu ɗan malikiya muke amma duk inda magana Allah da annabi ta yi ko da dulle ta malikiya ba mu malam can ne abin yake ko da dulle tun malikiya daga kawaidi har mu dawo na tukura babu matsala